haka tunda Allah ya sa mun da lafiya sai ka dan waiwaye baya. Kuzo ma barkanku da dawowa. Haka dai lokaci yake shuda. Yau wata uku kenan da faruwa ni babban al'amari a gidan Alhaji Batamasi. Bayan Alhaji ya raba takacikan kuɗi ga ƴaƴansa su je banki su karɓi kuɗin mahaifinsu. Abun mamaki suna zuwa banki ba su tada ko kwabo ba. Wannan shine abin da ya daga wa wasu daga cikin manyan ƴaƴansa hankali da ƙanana. Tuni wasu zuciya ta zazu ka ɗebi kayan su ka bar gidan nan. Yayin da wasu marasa zuciya da rashin madafa suna nan muna tsaurata tare da su. Sura dan ƙwanmu me za ka ce game da dawowar mu? Bismillahir Rahmanir Rahim. Jama'a barkanmu da dawowa. Alhaji nace wannan kwalayen zakka za a yi. Zakka? To wai ce ma kuɗi ne haka ke zancen wani zakka? Ajiya wane ne magaji da ni? Ai wannan da kake gani babban kumarci ke ne baƙin mugu. Dan ƙwan baka tashi haka tunda an cinye ka. Tashi? Eh an cinye. Ai ƙaramin ɗan caci ne. Gimba kafin mutumin naka nan yana haɗiya. Dan darbaka duk mai takabbillahi lazi ko mai ne kai ba za ka ci wannan wai na fulam. Dan ustaz lafiya na ga Adama Hezuba fura yake yi. Aba ya Arhama. Wannan ai wato ainihin kamuna ne izo. Na fi fuskanci fa mun yi da kai wahid wahid za mu rika sha. Kana isuna ban yi maka magana ba amma kuma kana nema ka tafi salasa. Hajjia ya hakuri mutuwa Alhaji. Kai da Allah ba na son wani munafinci. To. Kai idan laziya wannan shigar da ganinki a hotel ke kwana. A hotel din na kwana ina ruwanka da ni zaka ga mu magana ni yanzu nan sai mu dora daga inda na tsaya zan maka rashin mutunci a gidan nan wallahi tallahi. Hajjia ina ganin koyi mai wa Alhaji yankan rabo. Alhaji ai dun rashin imani mu bai kai haka. To ke fadan laziya za ki yanka Alhaji. Wallahi ba za a yi yankan rago da ni ba babu ruwana a wannan sabgar wallahi babu abin da ya dame ni. A dan ustaz me yasa kuka haɗu ne an ce taron nan kai ka haɗa shi. Wato ainihin abin da isa muka tattare a wannan wuri mun tattare ne saboda wato ainihin mu fuskanci babanmu domin mu bashi haƙuri bisa to annatin da muka yi a baya shi yasa muka taro don mu roƙi gafara a wajen shi. Eh? Ah?